Yar marainiyar Allah kin wuce zato dija ma barki sai ta Allah ta yi kin zamo katangar karfe. Duniya da daɗi in ka samu wanda ke san ka bashi lokaci dan ya fitar da kai cikin sarka rayuwa da ke ya fa banda mai rake ba zan rabo da ke ba dan karabo da ke akwai danja. Kainuwa da shan Allah ba da shan mutum ba. Khadija sun ɗara ki kaya ba za su wuce ki yin ado ba. Khadija sun ga yanki kuɗi ba za su faɗan ki tanadi ba. Khadija kin gani da ke mun dace kin da zuciya kin sace na ya alƙawar har a gaban abar da ke zama ja. Wanda ke bidar so san bai kyautu yayi fushi ba. Khadija har ya tura kyara da tsana wata rana zai tiri ba. Khadija baki zuciya ta kin karba ban yi nazari ba. Khadija gashi so ya sa na rami gunki ne akwai linzami ko ki bar ni na mace ko ki tiro ni sai mu rayu da hujja. Kallo guda ki kai mun na rude ban yi korafi ba, har tuntube fanayi ban san ma da me na yau ba. Kuma kin wuce abinki kin bar rai cikin mugu ba. Ki taimaka ki zo dija ki daina mun gizo. Dare da rana sun zama daidai gashi har ido ya sanja. Na yi tanadin so ban yi zaton mu farrake ba. Yau gashi ni na farka zuciya na cikin muku ba. Kuka ido na yi amma baki waiwayo ba. Taimaka ki dan kalle ni ko a rai na samu sukuni ko ina naje matar so da ke nake kafa hujja.